ga dama ta samu ga wanda yake so ya kalli Indian Hausa sabbi ba tare da ya sha wata wahala ba. Muna da group ne da muka kirkira wa mutane domin su je su dinga kallon fina-finai a cikin sauki ba tare da sun je sun samu an sa musu wani pin ko wani code ba. Ga wanda yake nan fina-finan mu complete ba yanda muke daura shi a TikTok guntu haka ba, zai iya tuntuban mu ga number mu zamu sa akan screen. Idan duk wanda yake bukatan sa zai iya mana magana ba tare da bata lokaci ba. In Allah ya yarda mu ma za mu su burbudo mushi fim mai zafi in Allah ya yarda ba tare da bata lokaci ba. Wannan group din VIP ne ba kyauta bane. Idan ka zo za a ma karin bayani idan kana bukatan ka shiga wannan group din. Ina fatan kowa yana fahimta. Duk wanda yake da bukata ya mana magana ga number mu ta WhatsApp, wannan shi number mu ta WhatsApp. Idan mutum ya ra'ayi zai mana magana akan wannan number. Ina kowa da kowa fatan haka. Duk wanda yake ra'ayi ya mana magana in Allah ya yarda ba tare da bata lokaci ba. Duk inda yake duk ko a ina ma kake in Allah ya yarda za a tura ma fina-finan ka lafiya lau ba tare da ka samu matsala ba. Ya kyau, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Mutane na kar a bar ku a baya, duk wanda yake ra'ayi ya zo kawai ya fafata in Allah ya yarda wannan matsalan shi ta kallon fina-finai guntu short ya kare. Ya yi kyau, ina kowa da kowa fatan alkhairi.